makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da naɗin sababbin manyan hafsoshin sojin tsaron Najeriya bayan sallama waɗanda ya naɗa bayan hawan mulkinsa. Janar Leo Iraba ne aka naɗa a matsayin hafsin tsaro, yayin da Janar Ibrahim Attahiru a matsayin babban hafsin sojin ƙasa. Rear Admiral AZ Gambo aka naɗa shi a matsayin babban hafsin sojin ruwa, sai Air Vice Marshal I.O. Aliyu a matsayin babban hafsin sojin sama, wanda tun bayan amincewa da naɗin nasu dai tuni suka fara aiki. Ranar Lahadi ƙarshen watan ɗaya na wannan shekarar da muke ciki ne dai, tawagar sababbin shugabannin rundunonin tsaron suka kawo ziyara a jihar Borno, jihar da ta kwashe tsawon shekaru tana fama da rikicin ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram. Wannan ziyarar dai a jihar Borno ita ce ta farko tun bayan kama aikin su. Tawagar hafsoshin sojin dai ta samu marabtar manyan jami'an sojin a filin jiragen sojin sama da ke nan birnin Maiduguri. Daga filin sauka da tashin jiragen sojin saman Najeriya da ke Maiduguri suka wuce zuwa barikin mai malari, kafin daga bisani zuwa gidan gwamnatin jihar Borno. Yayin ziyarar dai gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umaru Zulum ya buƙaci sababbin hafsin sojin tsaron da su tabbatar da haɗa hannu da takwarorinsu na ƙasashen da ke makwabtaka da jihar Borno da suka haɗa da Nijar, Chadi, Kamaru wajen yaƙi da ayyukan ta'addancin. Effective collaboration with our neighbors is very critical, especially during this time, because the war has taken an international dimension. Bayan da suka bar fadar gwamnatin jihar, tawagar ta wuce fadar mai martaba Shehun Borno, Alhaji Abubakar Umar Ibn Garabar El Kanemi, domin neman tabarakin sarakuna iyayen ƙasa. We have come today to let you know, with me leading, we felt that we need to come to give you assurance and for us to also get your royal blessing. The service chiefs have come with me on this trip. We can only crave your understanding and the understanding of every member of your emirate, for the entire people of Borno, for them to continue to give our troops on ground the needed support. Shehun Borno ya buƙaci dakarun da su matsakaimi domin tabbatar da tsaro a jihar Borno, wanda a cewarsa hakan ne zai tabbatar da zaman lafiyar da ake da shi a baya. This is how Borno is now. But this thing which we are now experiencing, that is this Boko Haram, was brought to us from somewhere. It was never initiated by people of Borno. And I kept on telling strangers, just we have been hearing Boko Haram, just one day. Well, a jawabin da ya yi wa dakarun sojin Najeriya, Major General Loki Irabo ya ce za a ci gaba da ba su kulawar da ta dace, musamman ma ta fuskar walwala da jin daɗin su, wanda ya ce abu ne da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa fifiko. Mr. President sends his commendation to you also. When we met with him, he charged us to let you know that your welfare is top priority in government. A yanzu dai 'yan Najeriya, musamman ma mazauna jihohin da ke fama da rikicin ayyukan ta'addancin ƙungiyoyin da ke tada hankulan al'umma, shine samun zaman lafiya. Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim, WTV.